ta fito Allah ta fito cap annugo ina wani ai sai ne da wuni kuma dukan ku ne wai kai mana zuciyan ina ne ina so in gaya muku wani abu guda daya daga yau sai idan ka ƙara zuwa kofar gidan nan wannan kafar ta ka na sa an yanke ta wai kai ma haukaci ne ko wai kai amma dai wajen wasu kai ka ce ina madandi kai ubanka dan ubanka ka dakata alƙur'an tana magana ka wallahi ni da ko yar gidan adana ne ka shoge ne Allah na manta da keke ai ba ai gidan adana ne ka shoge bace amma kuma kayo rakiya a saro wallahi shi ya asarar ne dai da turawan da wannan da ka da ka banza wannan din ne kada Allah ya yi ma Allah ka da albarka mun yi ta tura da ita mun yi ta presin dina presin lawa ta maka na hausa kai ta maka da kuwa wallahi in nino kaman wannan malam kofashin irin kwalantis wannan qur'ani in nino ta zai ta zani a duk da haka ni na ji daɗi yau ku dole mu bacci wannan ni ba inda nake wurin ke ko da yake ni mummuna ne alquran ne inda ta gaya mana wannan magana alquran bushmit ne wallahi bushmit ne bushmit na faɗa ahab ni kuma gashin mai Allah ya ma ban da don kai ba Allah na da ta zo ta tsaya nan gaba ɗaya na ga siffan keken ɗinki ne da ita. Ni kuma wallahi ko ba wani abu na kushe a jikin irin matan. Kai. Allah ya kira. A kware ku ai ba ta kushe ba. Wallahi. Abinda take so ka kushe. Gaskiya. Amma ba ka da zuciya wallahi. Allah ya tsine ma albarka. Dan uban ka tayi ka tafi. Tayi ka tafi. Ta ci ka tafi. Kuma wallahi an ka ƙara kira na uban zanza ka gaba ɗaya ma abin ya faɗi. Je ka. Dan tafi. Je ka. Da ni da kai tsakani na da kai a kan ta mata. Wallahi da ka saba mata gwaya mun yi wani takalmi da kai